Kutumelesi ke saurara abin alkhairi ne ya shigo. Ashe haka ne? Kuma zan faɗa muku wannan alkhairin domin ku amfana. Me za mu yi yanzu? Me ke tafa da kai? WikiFX sabuwar hanya ta samun kuɗi ba tare da wata wahala ba. Wani application ne ya zo daga ƙasar China. Ashe haka ne? Kamar yadda ake biyan mai aikin gwamnati albashi, haka za ana biyan ka duk sati. Ai duk saurayin da yake tunanin ba zai iya siya wa budurwarsa a baya ba, wannan karan har akwati mai taya siya mata. Har akwati mai taya? Har akwati mai taya? Kwarai da gaske. Bawan Allah kai maka yi rijista? Alhamdulillah. Ya dai? Wallahi albashin yau ne ya shigo. Ni ma kuɗina na satin nan sun shigo. Ni ma za su tuwo min? Ka yi rijista? Ban yi rijista ba yanzu zan yi. Idan baka yi rijista ba to ka hanzarta kai. Kai me sunanka? WikiFX. Me sunan garinku? WikiFX. A wace anguwa kake? WikiFX. To sunan matar ka fa? WikiFX. Wai duk wannan application din ne ya kirkita ka haka? 10,000, 5,000 da sati. Wai wasu suna tunanin kamar yaudara ce. Babu kuɗin da zaka sa a ciki balantana ka sa ran za a raba ka da shi. Wai kana so ka ce ba ma kuɗin da mutum zai saka? Babu kuɗin da zaka sa. Adams Ɗoroyi, shin ka yi rijista? Ban yi rijista ba yanzu zan yi. To ka hanzarta ka yi. Ta yamma za a iya samun wannan application din? Akwai link ɗin da muka sa a ƙasan bidiyon nan da muka yi. To ta nan zaka shiga ka sauke shi akan wayanka. Tabbas wannan application WikiFX application ne da yake taimakawa sosai. Ba cuta ba cutarwa. Ka yi rijista yanzu, anjima ko gobe. Kar ka bari a baka labari, ka yi ma yanzu. Idan baka san ta yadda za ka yi wannan aiki ba, ka kira wannan number. Wannan number da kake ganin nasa a jikin wannan bidiyon, ka kira ta ko kai magana a WhatsApp. Za a yi maka bayani yadda za ka yi wannan aikin da yadda za ka samu kuɗinka. Ba cuta ba cutarwa. A ƙasan wannan bidiyo akwai description. A cikin description ɗin mun ɗora muku link. Link ɗin na application ɗin ne wanda in kuka danna link ɗin zai kai ku a cikin Play Store.